ga annabawa da kuma kasashe da suka rayu ko kuma ake danganta su da su. Yawanci wayannan wuraren sun fito ne daga ruwayoyin tarihi da na addini, ba wai iyakokin kasashen mu na zamani kai tsaye ba. Na farko shine Annabi Adam. Ana danganta saukarsa duniya da Sri Lanka, musamman a yankin Adams Peak. Na biyu kuma shine Annabi Idris. Ana danganta shi kuma da tsohuwar Mesopotamia, wato yankin Iraq a yanzu. Sai kuma na uku shine Annabi Nuhu. Shi ma da ya rayu a wannan yankin na Mesopotamia kusa da Iraki. Na hudu kuma shine Annabi Hud. An aike shi zuwa ga Adawa a kudancin Larabawa kusa da Yemen na yanzu. Na biyar kuma shine Annabi Saleh. Annabi mutanen Tamud a arewacin Saudi Arabia, ba wai Iraki kamar yadda mutane suke faɗa ba yanzu. Na shida kuma shine Annabi Ibrahim. An haife shi a Mesopotamia, wato yankin Iraq. Allah ya bashi matsayin Khalilullah. Na bakwai kuma shine Annabi Ismail, dan Annabi Ibrahim, kuma ya fito ne ko in ce yayi rayuwarsa yawanci a Makka, Saudi Arabia. Na takwas kuma shine Annabi Yaqub. Ya zama babban misali ne na juriya da kuma haƙuri. Ana danganta shi da yankunan Larabawa da Sham. Sham kuma ya shafi kasashe ne da dama wanda ya haɗa da Syria, Palestine, Jordan da kuma Lebanon. Na tara kuma shine Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim ne ko mahaifin Annabi Yakub, kuma su ma sun fito gaba ɗaya daga ƙasar Palestine. Na goma kuma shine Annabi Lut. An aiko shi ma zuwa ga mutanen Saddum da kuma Amura a yankin da ke tsakanin Jordan da kuma Palestine. Na 11 shine Annabi Yakub, dan Annabi Ishaq ne ko mahaifin Annabi Yusuf, shi ma danganta fitowarsa da Palestine. Na 12 kuma shine Annabi Yusuf, shi ma an haife shi a Palestine amma ya suna sosai ne a Egypt inda ya zama wani babban mai mulki. Na 13 shine Annabi Shu'aib, wanda aka aike shi zuwa ga mutanen Madian kusa da arewa maso yammacin Saudi Arabia da Jordan. Na 14 kuma shine Annabi Musa, annabin da Allah ya turo shi saboda kukutar da mutanen Bani Isra'ila daga Fir'auna a Egypt. Na 15 shine Annabi Harun, wanda shi dan uwan Annabi Musa ne kuma mataimakin shi zuwa ga kira ga Allah saboda bayan Annabi Musa ya fito. Na 16 shine Annabi Dawud, ya shahara da jarumta, hikima da kuma mulki, shi ma ya fito daga wannan yankin na Palestine. Na 15 kuma shine Annabi Suleiman, Allah ya aiko shi kuma ya bashi matsayi mai girma, yana fahimtar dabbobi, yana kuma iya sarrafa aljanu, shi ma dai daga wannan yankin Palestine ya fito. Na 18 kuma shine Annabi Ilyas, annabi ne kuma da ya fito daga Bani Isra'il a yankin Sham da kuma Palestine. Na 19 shine Alyasa, ya ci gaba da kiran Bani Isra'il zuwa ga bautan Allah shi kadai bayan Annabi Ilyas. Na 20 kuma shine Annabi Yunus, wanda shi ma ya fito daga tsohuwar Mesopotamia, wato nan a yankin Iraq na yanzu. Na 21 kuma shine Zulkifl, wasu malamai suna danganta shi ma da wannan yanki na Irakin. Na 22 kuma shine Annabi Zakariya, wanda ya kasance mai ibada sosai a birnin Jerusalem cikin Palestine. Na 23 kuma shine Annabi Yahaya, dan Zakariya ne kuma shi ma ya ci gaba da da'awa bayan babansa. Sai kuma na 24 shine Annabi Isa, wanda shi ma haife shi a Palestine kuma ya fito ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan Allah, zan iya ce muku. Na 25 kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshe, annabin da Allah ya aiko shi kuma ya fito daga cikin Makka. Shine mafi girma a cikin duk halittu, kuma shine Allah ya fifita shi akan kowane halitta a duniya, kuma shine cikamakin annabawa. Ban san ko na faɗa Hausan daidai ba. So wayannan sune annabawa guda 25 wanda Allah ya aiko su zuwa ga mutane, kuma wayannan sune kasashe da ake dangantawa da zuwan wayannan annabawan. Saboda haka idan ka kai wannan ƙarshen wannan bidiyon, kai comment da Allahu Akbar, sannan kai shirin wannan bidiyon zuwa ga kowa saboda kowa ya sani. Bisa